ni na yi sanata a lokacin ne sanata duk ga ku da kuke zaune a nan gurin a 2014 da aka zo za a yi primary a wadin shi ba aka primary na sanata na yana goyon bayan janar Sani muka buga shi a ƙasa kuma ba wai maganan kuɗi ba iri-iri na tara esco a wannan lokaci esco kuna nan esco na APC na ce ba koko ba zan ba ku ba ina fata kun zo da kuɗin mota za ku koma duk ɗan Kaduna ya sani na ci primary election na gaya musu ba zan ba su koko ba mutanen Birnin Gwari suka fara zabana sai Giwa sai local government ina Kaduna South sai sauran local government suka biyo ba ka tambaye su ka ji in na ba su koko ko sun aiki koko ba wuri na ko sisi ba tun na ci zaɓe ban ma ba da ko sisi na kada sanatan da yake kan kujera yaushe ka taimaki Uba Sani kai ka san lokacin da Tinubu ya san Uba Sani ko Uba Sani san Tinubu ne da Tinubu da Uba Sani sukan ɓoye a hotel wata idan sojoji suna neman su za su harbe su a wani lokaci yana ina lokacin da muka yi sanata a local government ɗinsa asibiti 3 na yi idan da mai gardama ya fito ya faɗi a ward ɗinsa na yi asibiti na miliyoyin kuɗi kuma na zuba kujeru na zuba gadaje na kuma sa malamai ga asibitin yana ana haihuwa a wurin yanzu na yi asibiti a hayin ɗan ma na yi a cikin rigasa a local government ɗinsa na sayi gida na ba 'yan fitiyanin Islam suka mai da shi asibiti a local government ɗinsa na sayi gida na bayar wurin koya ma yara sana'a a nan cikin rigasa kai wane ne sanatoci sun faɗi zaɓe ba su yi magana ba gwamnoni sun faɗi zaɓe ba su yi magana ba ministoci sun faɗi zaɓe ba su yi magana ba yan rep sun faɗi zaɓe ba su yi magana ba a'a sai kai ne ba a maka daidai ba saboda kana ban so in ba shi ansa ba ba don saboda muna so mu haɗa kan jam'iyya mu ci zaɓe ni da shi akwai halaƙa na abokantaka amma a siyasance ba ruwanmu da shi wani barazanar da yake yi in zai saukar da gwamnati zai yi fasa menene kai ka kasa ma saukar da memba na house rep na local government ɗinka kana so ka saukar da gwamna local government ɗinka PDP ne kana cikin sanata kana cikin memba ɗin duka nan idan banda Kaduna North nan kawai duka local government nan guda 6 PDP suka cinye shi lokaci yana cikin APC to me za ka gaya mana kamar inda ka saba ci kana faduwa to haka ma wa'in suka saba ci suna faduwa amma ba za ka ce wai kai sai kai ba saboda haka babu shakkan kowa babu gudun kowa ba zuwa muka yi ba kabarin mahaifina yana nan anguwar sarki Kaduna North kabarin mahaifiyana yana nan Kaduna South tudun wada nan aka haifi wata nan aka haifi ba duk daga